rediyon tarayya ta Joel FM wanda ke haɗa shirye-shiryen ta kan mita 300.5 a zangon na FM. Na san mai sauraro zai so ya ji wane ne MK a takaice. To gaskiya dai da fari sunana Muhammad Kabir MK kuma ni haifaffen Gombe State ne, wanda na san masu yadda sun fi sani na da MK Gombe. An haife ni a nan Gombe State kuma a nan na yi makaranta na tun daga primary school har zuwa secondary school da na kammala. A nan dai na yi a nan cikin garin Gombe har ma kuma yanzu nake son na yi a nan gaba kuma a nan ta cikin garin Gombe har yanzu. Wato dai ana fafata karatun har yanzu ke da ba kai ga an tsaya ba. Tabbas. So MK ga kanin tsindin a masana'antar shirya fina-finai wanda kake taka rawar gani a matsayin mawaki, yaya ka tsinci kanka a cikin ita wannan masana'anta? To gaskiya kowane abu na dan adam a rayuwa ya ci kaddara ce. Kuma kaddarar ka a ko ina ita za ta bi ka. Babu sanji gaskiya. To gaskiya harkar waka dai da fari a yanda MK ya tashi ban tashi gaskiya da son sha'awan harkan waka ba, don ko kaɗan ma bana sha'awanta. Dan farko kawai na ma fi sha'awan na ga harkan irin entertainment na film haka. A film ina ganin film gaskiya abun yana burge ni. Yawwa to amma cikin hikimar ubangiji sai ga wata rana an bude studio a saman angon mu na inda nake. Sai na ga studio an bude sai nake dan haura ina dan ganin su kaman dai wasa haka. To abun da suke yana burge ni gaskiya. To hakan ne daga ina dan zuwa inda har Allah ubangiji kuma sai gashi ni ma radin cikin a cikin kuma ita wannan harka na waka. Ita wannan harka na waka. Gaskiya. To MK wato ainihin dai ka shiga masana'antar shirya fina-finai domin ka zama jarumi kenan, na fahimce ka. Gaskiya abun da na so kuma Allah ya kudura kai ɗaya daga cikin mawaka ne wanda za ku ba da gudunmawa ta bangaren waka. Wannan haka yake. MK akalla ba kasar ba ka fara waka tun wani shekara? To gaskiya dai na fara waka karshen 2017 ne. 2017 ka fara waka. 2017 daga wani lokaci zuwa yanzu kana da waƙoƙi kaman guda nawa? Kai gaskiya ba za su irgu ba. Na yi waka da yawa. An yi waƙoƙi da dama. Gaskiya an yi waka. Lallai to a dai kimanta mana ko da dan adadin kaɗan ne mu ci su. Gaskiya ni dai a yanzu wanda zan ce idan ni a nawa da nake ajiyewa document ɗina ne. Abun da ma yanzu haka nake da su gaskiya ina da waka akalla sun kai wajen 180. Banda irin na biki da zaka yi kawai wannan ya tafi ne kawai. Ya tafi baka ma san inda. Gaskiya. Lallai an jima ana fafata. MK a cikin waƙoƙin da ka mana kirtace wanda kake da su kaman guda 180, wacce ce ta shura ta fara nuna wannan shine MK, al'umma suka fara gane wannan shine MK? Gaskiya wakar ta fara nuna MK har ire-iren ku kuma na cikin gari da muke tare kuka fara sani na ita ne wakar bugun zuciya. Bugun zuciya. Gaskiya. Da ita aka fara gane wannan shi. Ita ce gaskiya. Na san mai sauraro zai so ya ji ita wannan waka ta bugun zuciya, to ka dan rera mana koda wato ainihin kaɗan daga cikin ita wannan waka ta bugun zuciya da gane wannan shine MK na jihar Gombe da muke jin waƙoƙinsa. Gaskiya ne. Sani wanda nake iftin hal bugun zuciya ta ke ce rayuwa da ke zanayo don mun dace. Iftin hali bugun zuciya ta ke ce rayuwa da ke zanayo mun dace. Sirrin cikin zuciya ta zan fito don na baki sarauniyar rayuwa. Very fantastic. Gaskiya waka ta yi matukar daɗi. Wato ita ce aka fara gane wannan shi ne. Ita ce waka da aka fara gane MK. Na san ka zo da ita wannan waka da zamu kai mai sauraro mu saurara tare da shi ita wannan waka. Tabbas na zo. To MK wato ainihin kafin ga mu je ga wannan ita wato ainihin wannan waka da zamu je mu ji ta wato Iftihan. MK a cikin waƙoƙinka na san kana da naka bakan da miya, masoya suna da su bakan da miya. Gaskiya kai wacce ce taka, sannan masoya wacce ce kaji an fi magana akan ta? Gaskiya masoya suna magana akan bugun zuciya sosai, amma shi kuma MK Gombe babu waka da taɓa shi gaskiya dai sai wakar Zaliha. Saboda gaskiya wakar Zaliha waka ce wanda ta shiga jikina kuma ina son ta so fiye da yanda ni ma nake tunani da kaina. Ina son wakar Zaliha saboda yanayin yanda na yi ta. Na'am. Lalle MK an jima wato